wannan shine abin da kullun ake magana rashin tsaro a Arewa, rashin tsaro. Dama dai mun fada cewa idan har kana gani cewa abin bai zo kanka ba, so bai dace kai magana ba. A kwana a tashi wata rana zai zo kanka. Yau ga mu muna wajen taron CNG akan Arewa security review. Sai ga wasu matasa waɗanda ba mu san daga ina suka fito ba, sun hauro sun fara fashe-fashe, sun tarwaɗa taro. Yanzu haka taron ba ma zai yiwu ba.